A ƙarshe na 175 mun tsaya inda Umar zai bawa Zaira zobe. Ita kuma fuskar ta fal take da murmushi. Ina bada hakuri bisa rashin kawo shirin akan lokaci wannan karan. Wallahi yar fama da mura nake yi wani ta tafi da murya din, amma sai yanzu ne dai cikin ikon Allah da nan samu sauki na ce to ba da kawo shirin. Na gode sosai da kasancewa tare da ni a koda yaushe. Ci gaba. Zaira da murmushi a fuskanta, yayin da shi kuma Umar yana nuna mata zoben, yana kokarin kamo hannunta sai saka mata. Ita kuma lokacin Alif daidai ta shigo kenan, inda tana kallo wani bakin ciki ya rike mata zuciya, kamar ta gudu ta je ta tafo Umar, haka take ji kamar za ta bar shi da kuka. Can sai Umar ya kamo hannunta. Daidai lokacin da ta ga Umar ya kamo hannunta ba za ta iya jura ba, Alif ko sai ta koma da sauri. Shi kuma Umar sai ya kamo hannunta zai sa mata zoben. Ita kuma tana dan murmushi, tana dan janye hannunta. Sai yake cewa ya dai me ya faru, ko bai miki bane? In bai miki ba sai in je in cajo miki wani. Ba kin ji dai abin da Alif take cewa. Ita kuma a ranta sai Zaira ta ce au dama saboda Alif ne. Kawai sai ta juya ya ce ya dai me ya faru? Ta ce a ba bukata kawai. Ya ce me yasa baki da bukata? Ta ce a ba komai, ba sai na saba. Ya ce ban fahimci me yake so ya ce ba. Sai ta juyo ta ce masa mutane sun riga sun yarda da wannan auren, kowa ya riga ya yarda, saboda haka ba bukatar sai na sa wannan zoben. Sannan kuma idan batun Alif ne, ba wai matsalarta ni bane ko matsalarta zobe, kawai matsalarta ga auren nan ne, saboda tana tunanin cewa gaske ne. Saboda haka ko na sanya wannan zobe din ba zai canja komai ba, ba za ta so ni ba kuma ba za ta taba sona ba. Umar da gezugun bashi da ta cewa. Ita kuma Alif ta shigo sai masifa take. Wato shine je so wani yar ƙauyen zobe ko wannan yar ƙauyen da ba taba sa koda na dalma ba, shine so mata zoben azurba. Tana ta masifa. Gab sai mamu zayyin ta ce dai Alif menene ya same ki ne? Ta ce ni babu komai. Ta ce zaki ce ba komai, gashi nan na ganki kuma kina cikin bakin ciki, faɗa min me. Ta ce to miya nake so ne a gidan nan ne, ka faɗi gidan nan ya zama mun tamkar makabarta. Musayin ta ce mata Alif wai me faru ne? Ta ce mata Zaira mana. Ta mamu zayyin ta ce a'a wai wannan maganar kuma ba ta wuce bane? Ba na ce miki kada sake jin wannan maganar a wajenki bane? Take cewa ya zaki ce mun ta wuce? Zayin ta ce wai Allah me yasa yake son cuta mini a cikin gidan nan? Me yasa baki so ki ga kwanciyar hankali na ne? Ta ce ba wani, ni tunda Zaira ta shigo cikin gidan nan shikenan tun daga nan kuma rayuwa ta shiga cikin garari a cikin gidan nan, saboda ku gaba ɗaya ba kwa ganewa. Ni kaɗai ne nake ganin ainihin fuskarta ta zahiri a fuskarta, ko kuma ba kwa gani. Wai me yasa ba kwa gani ne? Ba ku da take juya Umar akan tafin hannunta bane? Jiya fa kawai dan ne Hajji ya siya wa Aisha zobe, shi ma ya siya mata. To me hakan yake nufi? Ta ce to menene matsala akan haka? Alif ba matarsa bace? Me yasa yake son sa kanki akan abin da babu ruwanki? Mama babu ruwana kuma kika ce babu ruwana? Ta ce dakata Alif, idan har kina so ki zauna lafiya kalau a cikin gidan, dole ki kautar da kanki daga abin da babu ruwanki. Ina faɗa miki kar ki ƙara mun irin wannan maganar. Ina miki gargaɗi a karo na ƙarshe, kar ki sake mun irin wannan kan na ƙare ci. Ta ce anti, sai wanta ya fara ringi. Sai ta je ta duba Hilmi Ilmas ne, sai kuma take ɗauka. Ganin hakan sai mamu Zayin din sai ta fita. Sannan ita kuma har za ta ɗauka ma sai ta fasa kawai ta kifa wayar ta ajiye. Allah sai ki zira ita ko tana nan sai sabgo kokanta take yi. Can kuma sai ta ce to wai me yasa ma nake kuka? Ki wuce irin wawiya ce Zaira, to da me yake tsammani? Sai ta fara goge hawayenta. Bai kamata a ce ina kuka ba, bai kamata a ce ina kuka ba. Sai ta fara share hawayenta. Can sai ga Asiya ta zo ta da gudunta. Ta ce an bani assignment ne a makaranta, shine mama na ta ce in zo na kawo miki. Ta ce to Asiya na. Asiya ta dauko kanta sai ta ganta ta ce dai anti Zaira kamar kuka kike yi. Ta ce mata a'a ba kuka nake yi ba. Kawo ciro pencil din naki zana miki. Sai ta fara cirowa sai ta bata. Bangaren Umar ko shi kadai yana zaune shi ma dakin karatu, sai zagawa yake yi da zobe hannunsa kamar mai talan zobe. Can ya gaji ya samu waje ya zauna. Sai ya ce kai me yasa ma nace haka ne? Ta yaya aka ne faɗa haka? Sannan kuma sai fara tuna abubuwan da suka faru a lokacin da ya mika mata zoben. Sai ya ce kai yanzu ta ya zan yi in shawo kanta ne? Ta ya zan yi na bata hakuri ta fuskanci abin da nake nufi? Kai Umar ka bar da damar ka. Shi kadai ke gawa kansa haka. Daga karshe ya gaji ya tashi kuma ya fita. Bangaren Zaira kuwa tana da rubutawa, ta gama zanawa Asiya din. Sai take ce mata to shikenan gashi kalli me na zana. Sai take ce mata kin zana abokai ne guda biyu ga sunan suna wasa, ɗaya kuma akwai fulawa a hannunsa. Sai ta ce suna wasa kuma? Ta ce ki tsaya ki kalla sosai, idan wasa suke yi to me yasa ɗayar kuma kamar ranta ɓace? Sai ta ce ni ma dai ban sani ba, amma dai kamar haka na gani. Daidai lokacin kuma Umar ya zo kenan, ya kalli abin da suke yi. Sai ya samu waje ya zauna sai ya ce musu a'a Asiya, abokai ne guda biyu, ɗaya ya ɓata wa rai sannan kuma ya biyo ta yana so ya bata haƙuri. Sai ta ce okay, shi yasa ya riko wannan fulawar kenan domin zai bata haƙuri sai ya bata fulawa.
sai Umar ce yawo kin gane. Ta ce shikenan to ba ni zan tafi zan je in nuna a mamana. Ta ce to sai ta mayar mata da fensil ɗin cikin ƙaramar jakar sannan ta ba ta tafi da gudu abinta. Shi kuma Umar sai ya tsaya duba Ziyara sai yake ce mata ya dai ina so za mu fita ne. Ta ce masa ba buƙata. Ya ce a akwai abin da ya sa nake so mu fita ne. Ta ce masa idan har akan wannan abin ne kar ka damu. Ni fa bai dame ni ba. Ina nan lafiya ta kalau ba abin da ya shafa. Kawai dai na riga na san me kake nufi kuma na fuskance ka. Kawai kana so ka buga wasan ka ne da kyau. Umar dai ya ɗan yi shiru. Can sai ta tashi ya ce ɗan dakata mana. Ta ce masa na ce maka fa ba buƙatar hakan saboda haka ni zan wuce falo ne yanzu. Sai ta tafi ta bar shi a wajen. Can sai ya ce kai na so a ce yanzu da ta yarda da mun je can mu kaɗai ne da sai in ɓata hakuri sanar da ita. Shi kaɗai dai ta bar shi a wajen tsauni. Bangaren Alif kuwa wayanta ne na ta ringin ta kasa ɗauka. Hilmi Ilmas ne yake kira. Can kuma sai ta ɗauka. Sai ya ce mata tsoron ɗaga wayata ba zai amfani da ke da komai ba. Ina so in shaida miki cewa fayil ɗina yanzu haka an kai shi ga jami'an tsaro. Ta ce wayyo ni ma na iya dukkan kokari na akan dai duk abin da na yi kar akai amma abin ya tutura na kasa yin komai. Sai ce to yanzu ke me kike yin tunani? Kina tunanin cewa za a kai ni prison ni kadai ne? Ai kima kin san ba zan je prison ni kadai ba. San dole tare da ke za mu je mu. Daga lokacin da kika ji an ce an samu ankwa yau jami'an tsaro sun zo sun kama ni to ki tabbatar da cewa har ki aka kama kuma ankwar har hannunki za ta zo ta. Sai ka tsawaisa. Ta fara kai wannan mutum me yake nufi ne me yake so ya faɗa ni haka. Ta fara kiransa shi kuma ya ga kiran sai ka tsauye gaba ɗaya ta rikice ta ɗimauce shi kuma wani murmushin mugunta kawai yayi. Wani na tsaye a falo inda ita kuma Asiya tana nan tana kwafan drawing ɗin da ta yi mata. Ita kuma Aisha tana zaune tana kallo tana cewa ga yadda zaki haka zaki yawwa yayi kyau. Sai ga Muzayyin ta shigo. Fuskar ta ba annuri tana cewa a ranta yanzu ya zan yi da wannan ya zan yi da Alif nan ne. Ita kuma daidai lokacin Aisha ta kula da ita kenan sai ta kalle ta sai ta ɗauko ta ɗan kalle ta lura ta ganta sai ta ɗan yi murmushi kaɗan haka amma ita Aisha ta gane cewa akwai damuwa a fuskar Muzayyin din. Sannan sai ta ce wa Asiya yau Asiya ki je ki yi lambu ko kin kalli yau garin weda da dan daɗi sosai za ki fi jin daɗin yi anan ki je ki sai ku yi tare da Baba Wakesh. Ta ce yau wato tashi ta ba ta ce gudu ta tafi da gudu sannan sai ta taso ta zo ta zauna kusa da Muzayyin. Ta zo ta ce mata mama ya dai na kalli gaba ɗaya kamar a wani abu na damun ki. Ta ce babu komai yata ba mu komai. Ta ce a'a mama kamar fa akwai matsala. Ta ce ba komai yata ta ce kin tabbata mama. Ta ce mata karki damu ta da ta rike fuskan ta ce ba komai. Azira matsuwa kusa ta yi ta ce mata ni ma amma kamar tun da nake so in tambaya na gaba ɗaya ne yake kamar baya kya jin daɗi. Ta ce mata babu komai ina nan lafiya kar ku damu. Aisha ta ce to ni kan zan wuce wajen Asiya a kita gadin. Ta ce to shikenan ba komai yata. Sai ita ma Zira ta ce ni ma akwai drawing din da ban karasa ba na dan jima ban yi zane ba ban ce zan yi. Zayin ta ce to yata kawai sai ga Jibril ta shigo tana waya tana shikenan kai na ji daɗin haka shikenan zan kira ka. Sai ta suka tashi Aisha ta same ta ce ya dai anti me ya faru? Ce ban faɗa muku ba likita na ne ya kira ni yake faɗa mun cewa yana so akwai wani taron da za su ɗan yi suna so za su ɗan ɗora hoto na akai saboda hakan turo musu hoto mai kyau. Ta ce lallai wannan labari ne mai daɗin ji Aisha. Ta samu waje ta zauna sai Muzayyin ta ce gaskiya hakan yayi kyau kin ga hakan zai taimaka da ƙara wa duk wanda suke so su rage kiba ƙarfin gwiwa idan suka ga hoton ki. Ta ce to amma yanzu wani kaya kamata na saka? To yanzu ya za a ɗauki hoton? Sai Aisha ta ce to ba sai a ɗauka a nan ba. Ta ce to shikenan yanzu fa je in sanjo wasu kayan da ya kamata a ɗauki hoton da su sai na dawo. Sai ta tafi cikin zumuɗi sai dai kallon ta kawai suke yi. Can sai suka ɗan yi dariya. Daga bisani suka fice suka bar Mama Muzayyin ta ci gaba da tunaninta. Shi kuma Umar ya tara Baba Wakesh da Hadiye yana yi musu lecture su kuma suna ta ɗauka a takarda. Daga nan sai ya ce da fatan duk kun fahimci abin da nake so. Ta ce mun gane ji Baba Wakesh. Ya ce abin da za a yi da farko shine zan fara kunna wuta sai ta Hadiye ta masa wani kallo sai ce okay. Ta ce masa ba ni ne zan yi wannan ba. Na dan shiga rudani ne kaɗan. Ya ce ni zan je in samu fulawa a wajen gidan nan sai in kawo ba. Sai Umar ya ce masa ka san fa bana so fa kowa ya san ko ya gani. Ya ce na riga na gane ai babu wanda zai sani sai da ya ta Zira ya faɗi hakan yana dariya. Ita kuma sai juya kan Mama Hadiye yake ce mata ke kuma zaki samu waɗannan itatuwan strawberries da plums kin san dai abin da zaki. Ta ce kar ki manta da wannan. Ta ce ta ya zan yi na manta? Ai ba zan manta ba saboda na san 'ya'yan itatuwa ne da take so. Sai ta ce ya ce to shikenan kamar ke zan bar komai a hannunki domin ke kika fi sanin duk wani abubuwan da take so. Ta ce baka da matsala da wannan ɗana insha Allah zan haɗa
da komai da komai yanda ya dace. Baba Okesh yayi wata dariya yake ce mishi, ba ka san irin daɗin da nake ji ba a duk lokacin da na kalle ka da 'yata Zaira a haka. Zaira ita wata kyauta ce da Allah ya kawo mana ita cikin wannan gidan. Saboda haka dole ne in baka duk wata gudunmawa domin ba ta muhimmanci. Umar da ya ɗan yi shiru sai ya ɗan sunkuyar da kansa. Daga nan kuma sai ya ɗago kai yake cewa Hadiye, idan ƙanwata ta nuna ba ta son ta fita, ki same ta ita kaɗai a ɗaki ko kuma in tana ɗan waje ki san yadda zaki da ita. Ta ce baka da matsala zan ji da wannan. Sai ya ce to amma a ina za a tsara musu cin abincin? Sai Baba Okesh ya ce ba komai zan yi wannan aikin, zan yi magana da Mamu Zayyano. Ya ce ya yi kyau hakan. Sai ganin Zaira ɗin tana shigowa. Sai ya ce duka sai suka kifa littafin suka ɗan tsare. Ita dai ta shigo gaba ɗaya ta kalli fuskarsu kamar wani abu dai yana tafiya. Ta ce ya dai wani abu ya faru ne? Sai Umar ya ce mata me kika gani? Ba komai. Sai ta ce okay. Sai ta ɗan yi dai gaba can sai ta ce amma na gan kuna ɗan tsaitsaye ne haka. Sai ce ba komai muna tattaunawa ne kuma mun ɗan gama. Ya ce kun gama me? Sai Baba Okesh ya ce zan ɗan je ni kasuwa ne shine muka ɗan tattauna akai kuma mun gama yanzu ma zan wuce. Ita zo ta ce Baba Okesh Allah ni ba akwai wasu 'yan abubuwa kaɗan da nake so in samu a kasuwa in ba za ka damu ba ko za mu tafi tare? Baba Okesh fa ta ƙare masa yi wa Umar ido. Sai Umar ya ce a'a. Ta ce a'a kuma me yasa? Sai ce kawai Baba Okesh akwai abubuwan da zai yi da yawa a cikin kasuwar nan saboda haka ba zai dawo da wuri ba. Kin ga kuwa ba za ku je tare ba. Sai ta ɗan yi shiru ta ce to shikenan. Daga nan kuma sai ta juya ta ci gaba da aikin. Su dai kawai kowa ya tsilli da ido suna kallon sa. Ita ta ƙara juyowa ta san dai tabbas akwai abin da ake kullawa. Ita kuma Aisha tana ɗakin ta tana ta gyare-gyaren ta cikin farin ciki sai aka kira wayanta sai ta ɗauka. Inda ta ɗauka tana gani ta ce asibiti kuma? Sai ta ɗaga wayan sai aka ce mata daga asibiti ne ke ce Aisha? Ta ce ƙwarai ni ce. Ta ce dama mu kira mu tana miki ne domin gobe ne ya kamata ki zo ki kalli likita. Ta ce gobe ne? Gaba ɗaya ni na manta ma. To shikenan Allah ya kai mu gobe. Ta ce to amin a huta lafiya. Ta kashe wayar sannan sai ta ajiye ta zauna ciki ba ƙwari tana cewa asibiti kuma? Ni fa har na fara manta da labarin asibitin nan. Ta ce to kai Aisha ki kwantar da hankalinki ba komai Allah kai mu gobe ki je a duba ki. Sai kuma ta tayi ta dan ci gaba da ayyukan nata cikin ta ba ƙwari. Okesh dai da Hadiye ana nan ana ta shirye-shirye. Sai Hadiye take ce mishi ka kalli girkin nan ya kusa sauka saura kaɗan saboda kai ma ka je ka kula da naka aikin. Sai ce to ni me ma zan yi ne? Ta ce kada ka ce min ka manta. Ce ba manta ba na san dai zan iya ko dai na faɗa miki haka ne. Ta ce to shikenan ya kamata ka fita ka je ka fitar da 'yan gidan nan waje kafin nan ni kuma na san abin da ya kamata na yi gaba. Sai ce yauwa gaskiya hakan yayi. Sai kuma ya ɗan yi dariya sai ce ni ba abin da yake bani farin ciki ma kamar irin wannan abin da Umar yake yi a matarsa. Sai ita ma dariya ta yi sosai. Ta ce abin ba har abin mamaki ni ƙarya ce ma ta bani mamaki da yayi saboda Umar tsayayyen namiji ne wanda shi bai ɓoye wasu abubuwansa sannan kuma ya taso ba za ma ka iya gane damuwarsa ba ko wani murmushinsa ko wani makamancin wannan. Amma shi ne yake irin wannan rawar jikin akan mace. Sai suka yi dariya duka. Sai yake cewa shi fatan sun ji Baba Okesh a ce yau ga ranar da Zaira za ta haifa wa Umar da. Zaira ta zama tamkar wanda haske ne sosai a cikin gidan nan. Ta ce haka ne. Ta ce kar ka ci kan wannan surutu naka ka tashi ka je kai abin da ya kamata ka yi tukuna. Sai ce mata to sannan kuma sai tashi sai ya fita. Lafci take ta zagaya ita kadai tana masifa tana cewa ya ce zai haɗa da jami'an tsaro kuma ya kashe wayar. To me wannan ya ke so ne wai? Sai ta ce ba na kira Mat ko zan samu wani abu daga gare shi. Sai ta kira lambar Mat sai aka ce mata lambar alfani. Ta ce kai wannan suna so su kashe ni. Tun ziya zan yi ne wai kai Allah idan fa har bai ki samu hanyar da zaki fita daga wannan cikin wannan takwakir ba to fa kin gama yawo. Tabbas kin gama yawo. Iske Mama Hadiye a kitchen sai ce mata Okesh ba. Ta ce yana nan lambu yana ɗan yi wani ƙaramin aiki. Sai ce to shikenan da fatan komai yana tafiya daidai. Ta ce masa ƙwarai komai yana tafiya kamar yadda aka tsara. Na shirya yanzu saura kaɗan ya sauka da zarar sun fita ni kuma zan je na haɗa tebur ɗin komai da komai kamar yadda muka tsara. Sai ce to amma idan Zaira ta tambaya fa? Ta ce ba komai na san ma ba za ma ta gani ba kawai zan yi kafin ta gani. Sai ce to shikenan hakan yayi kyau sosai. Sai zai fita sai ta ce sai ce ya dai akwai wani abu ne? Ta ce ba komai. Ya ce to shikenan amma ki faɗa wa Okesh fa ya kula sosai. Ta ce ba komai zan sanar. Duk tattaunawa nan da suka yi kwashe a kudan Zaira suke tattaunawa. Can sai ta wuce kawai abinta. Ta fita tana ta masifa tana cewa to wannan shi me yake nufi ne? Wasa ne kawai tsakanina da shi ba wani abu tsakanina da shi to me yasa za mu kasance kawai wasan kwaikwayon mu ne wasan kwaikwayon mu kawai ba wani abu bayan wannan. To me ma zai ce mu ne?
sai ta juyo kawai sai ta gan shi, ta yi matuƙar tsorata ta ce ah, sai ya ce ya dai, shi kuma bai ma ji me ta ce ba, sai ya ce ya dai na ji kamar kina magana, ta ce a'a babu, kawai ina so in je kicin ne, Hadiye tana kicin ɗin, sai ya ce eh ƙwarai tana kicin ɗin, ta ce to sai ta wuce. Shi kuma sai bayan ta da kallo inda ya zo ya tsaya yake cewa tunda ba ki so mu fita waje za mu zauna a nan ɗin, dole ne zan wanke kaina a yau.